Bilsok, na rantsi da Allah duk duniya ina ganin mutuncin ki amma yau babu. Ke kika mun rantsuwa a tunanin na kina da ilimi kina da tunani kuma na dake sunan mahaifiyarki ba ki ga daraja to kika bu umma. Karki tunanin ke da umma akwai mai ganin mutuncin da nake gani a cikin ku. Babu, saboda yadda naga gindin umma ka kika bude gindi ta inda kika haifi Ibrahim na zauna ina shan gindin ki. Kin ga ku ba sauran mutunci tsakanina ni da ke. Kin ci ni kuma ko a gaban wa zan faɗa kin cin saboda kin ci ne. Kin gane? To umma ko ita biyo ki ta kula ki bai kamata ki kula ta ba amma tun da kin ce haramci daidai ne a gurin ki ban ga laifin ki ba dan kin yi. Dama harkan nan babu halacci, babu amana. Kafin ki bu umma kar ki manta kin bu Fa'isa S Garba na kyale ki, kin bu Asiya na kyale ki. Ni dai na miki na rama akan ta abace ko kuma ba cin ta abace ki wato ni na san babu amana kuma na san ba za ki so umma ba dan wani abu so da umma ba ta da yadda za ki so kin fi son yara kuma umma scissors take so ke kuma shan gindi kuke so to duka kun yi girman banza kun zama asararru kuma ba wacce ta isa ta ga magana a cikin ke da umma inji ko ku zagen da ba za na so da ba wacce ban ga tsuliyarta a cikin ku ba girma ya fadi na rantse da Allah Bilsok daidai nake da ke kuma a gaban kowa zan iya miki tijara zan iya miki kowa duk wanda ya shiga harkata saboda me ko banza Bilsok duk girman ki duk mutunci